Assalamu alaikum. Yan barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. So a cikin wannan bidiyon zamu nuna muku hanyar da za ku iya samun kuɗi ta wani website wanda za ku iya samun 10,000, 2000, 3000 a kowane sati. Yanayin aikin ku, yanayin abin da za ku samu. Wannan website ɗin ba Ponzi scheme bane ba wanda za ku sa kuɗi ku investing kuna samun wai income kowane rana 2000 ba tare da koyi komai ba. No, wannan website ɗin za ku yi aiki ne sannan za a biya ku. Idan har ba ku yi aiki ba za ku samu kuɗi ba. So idan har ka buɗe shi yanzu ka bar shi baka aiki, haka zai zauna babu komai a ciki. So amma idan har kana aiki ko nan da shekara 1 ne 2 ne ana biyan ka kowane lokaci. So zan nuna muku step by step yadda za ku samu kuɗi a cikin wannan website ɗin. Idan har kun bi hanyar da zan nuna muku, ni kuma na tabbatar da za ku fara samun kuɗi online. Abin da yake jawo wasu da yawa ba su samun kuɗi online ko da hanyar ana samun kuɗi, so ba sa bin yadda ya kamata ne domin fara samun kuɗi a hanyar. So amma a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku fara samun kuɗi. Shi yasa na ce sai na samu lokaci zan yi wannan bidiyon. So insha Allah yanzu na samu lokaci zan muku bayani yadda za ku samu kuɗi gabaki ɗaya a cikin wannan website ɗin. So abun da za ka fara idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, kai mana subscribing da liking na wannan bidiyo. So bayan haka abun da za ka fara yi shine ka taɓa sunan wannan bidiyon. Idan har kana kallon bidiyon na YouTube, ka taɓa kan sunan shi zai kawo ma link, za ga rubuta ga link din register. So bayan kun taba link din, idan kuma ba ku gani ba za ku iya dubawa a comment section na wannan bidiyon, ku taba gunda ka rubuta comment, za ku duba link din a filin. So duk inda kuka taba wannan link din kai sai zai kai ku cikin browser ku da kuka using. So ni normal na using da Chrome ne, so ku kuma ya danganta da wani irin browser ne kuka using. So za mu dan bashi lokaci kaɗan. Bayan ka taɓa link ɗin kai sai zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuka gani an rubuta Owodaily a saman, sannan ana an rubuta sign up now. So abin da zaka fara yi shine ka taɓa nan gurin da aka rubuta sign up now. So abin da zaka fara yi a nan gurin zaka zo ka saka cikakken sunan ka a nan gurin. Kamar ni zan saka Tukur Bello, nan gurin zan zo saka email nawa. So kai ma sai ka saka email naka, kai sai zan saka email nawa kamar yadda kuka gani na saka email nawa. So na kasan nan kuma zaka zo ka saka username din da kake amfani ne. So kamar yanzu zan iya sa username din da kake amfani Kici Amir haka. So sai kai ma ka zo ka saka username din da kake amfani da shi anan, sannan sai ka taba inda aka rubuta next din nan. So kamar yadda kuka gani a nan gurin zaka zo nan gurin purpose of sign up, a nan zaka taba. So zaka yi kamar yadda kuka gani aka ce subscribe for membership ga claim cashback. So zaka taba inda aka rubuta subscribe for membership din nan. Bayan ka taba kan gun zaka zo nan gurin zaka gani an rubuta sunan country da kake, kowane ƙasa ne. So mu muna Najeriya ne, kun ga rubuta wannan country mu. So anan kai tsaye zaka zo kasa number wayanka nan gurin. So kamar ni zan zo sa +234 sai in sa number waya na. So kai sai zan saka number waya na a nan gurin. So gashi nan kamar yadda kuka gani na saka number waya na a nan gurin. So zan zo in taba inda ka rubuta next din nan. Bayan na taba gunda ka rubuta next sai kawo ni inda zan saka password kamar yadda kuka gani a nan gurin. Kai ma zai ka kawo ka. So password din minimum din guda 8 sai sannan ka da shi da lower case kamar yadda kuka gani gashi nan da capital, upper case, letter da number zaka hada. So kamar yadda kuka gani kai tsaye zan zo saka wannan password na nan gurin kamar yadda kuka gani. So ba lallai ku ga abin da nake sawa ba, amma ku sai ku saka duk abin da ya muku. So kamar yadda kuka gani a nan ma zan zo sai ka sake sa password din da saka a farkon nan gashi nan. So kai sai na saka wannan password din sai zo nan na inda aka rubuta next din nan. Bayan ka taba gun da aka rubuta next din nan kamar yadda kuka gani aka ce muku membership registration confirm detail, ka tabbatar da wannan detail din daidai ne. So kawai zaka zo ka danna gun da aka rubuta agree din nan. Bayan ka taba gun da aka rubuta agree zaka zo ka taba inda aka rubuta I'm not available. Bayan ka taba nan gurin zaka bashi lokaci ka zo ka danna submit complete register. So bayan ka taba submit complete registration din nan, so za a tura ma wani verification code a email naka. Kai tsaye ni zan je in dau wannan code din a cikin email nawa. Sun tura mana sako cikin email, muka je muka yi verify na email namu. So bayan ka yi verify zai sake kawo ka cikin website din inda ka rubuta members login din nan. Zaka zo nan gurin ka saka email din da ka saka da farko a nan gurin. So kamar yadda gani ni zan saka email din da na saka a farko, sai ku saka email naku da password naku gabaki daya. So bayan kun saka email naku da password naku, za ku zo ku sake taba gun I'm not a robot din nan. So kamar yadda gani ni na taba gun I'm not a robot sai nan na kal login din nan. So zaka jira, zaka dan bashi lokaci kadan. Bayan ka taba ka I'm not login din nan, kai tsaye zai kawo ka nan gun da ake
biyan membership. So wannan gun nan zaka biya 5,000 membership din da zaka yi aiki, za a barka kai aiki a ciki. So kamar yadda kuke gani ana rubuta gashi nan manual fee gashi nan 5,000 gashi nan membership, sai ka taba gun da aka rubuta membership din nan, ko kuma ka zo ka taba gun da aka rubuta membership, kai tsaye gun da aka rubuta membership sai ka zo nan ka zabi payment method din da zaka yi amfani. For example kamar yadda kuke gani, kaman payment method din da yafi sauki shine wannan Flutterwave din nan. Da zaran kun taba sai ku zo ku taba nan gurin da aka rubuta by activating this membership. Kamar yadda kuke gani gashi nan gun da aka rubuta muku gashi nan step 1 step 2 yadda za ku yi ku biya wannan kuɗin kai tsaye. Abinda za ku zo ku yi shine za ku zo ku taba activate membership din nan. So wannan membership din shi zai baka daman kai aiki a wannan website din, za a baka daman kai aiki ka fara aiki a cikin wannan website din har ka zo ka fara samun kuɗi a cikin website, kuma ka cire kuɗin ka duk lokacin da kake so. Wannan 5,000 da naira 7 din da zaka biya, 5,000 da naira 7 zaka tura, kar ka tura 5,000 din chip, sai ka tura 5,000 da naira 7. So sabida kana gama a nan gurin kamar yadda kuke gani za ku zo nan gurin ne sai ku danna kan charge payment method din nan. Da zaran kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo muku sa katin ku, so za ku iya zuwa nan ku danna kan charge payment din nan. Da zaran kun danna kan charge payment sai ku zaɓi bank transfer. Bayan kun zaɓi bank transfer zai kawo muku account number da details inda za ku turo wannan kuɗin gabaki ɗaya. So ni na daɗe ina aiki da wannan website ɗin kuma normal ba wani matsala, kusan shekara ɗaya ne ina aiki da wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani za ku zo ku ɗau wannan account number ku je bankin ku turo. So ga bank name ɗin gashi nan Wema ne. So kai za su iya baka wani banki daban, kuma za su iya baka wani account number daban. Wannan just ina nuna muku ne. Bayan kai kawai za ka zo ka danna kan I have made this bank transfer, shikenan don ka gama biya za su tura masa sako ta email na baka daman ka fara aiki a wannan website din. So ni already da yake ina da account a cikin wannan website din, kai sai zan je ne login na wannan account nawa ne. So ni already ina da account na wannan website din, zan je ne login a cikin wannan account din da kai tsaye Owodaily wannan nake da su. So idan har ka gama biya za su tura ma link ta email, bayan ka taba wannan email din link din zai kawo ka nan gurin ne kai tsaye bayan ka yi login. So kai tsaye zaka zo ka danna inda aka zana layuka guda 3 nan. So gashi nan da zaran ka zanna da aka ma inda aka rubuta jobs kamar yadda kuke gani, sai ka taba gun da aka rubuta jobs. Kamar yadda kuke gani available jobs, ga jobs inda ka gama nan idan har zaka yi posting na jobs da wasu abubuwa, jobs inda ka yi posting. So kamar yadda kuke gani ga kuma resubmit jobs requesting, ga resubmit jobs pending. So kamar yadda kuke gani nan zaka zo ka taba inda aka rubuta available jobs. Da zaran ka taba gun da aka yi rubuta available jobs, kawai zaka jira shi ne ya gama budewa. So kamar yadda kuke gani ga wannan jobs din wannan yace Instagram ne, jobs ne naira 10 ne. So an riga da an kulle aikin ma. So idan kun ga alaman kwaɗon nan to aikin ba da dama a fara yi sa ba. So kamar yadda kuke gani wannan Facebook jobs ne naira 15 ne, ga shirin mutane 28 suka yi, sauran mutane 100. So kamar yadda kuke gani wannan kuma naira 15 shi din ma. So YouTube jobs ne like and comment ne, mutane 250 suka yi shi. So kamar yadda kuke gani wannan ma naira 15 ne, ga sunan dai ayyuka suna ƙasa. Kamar yadda kuke gani ga wasu ayyuka naira 10, wannan naira 20, ga wani aikin ma 550 kamar yadda kuke create a YouTube video of yourself. So kamar yadda kuke gani wannan aikin ma ba bude shi ba. Kamar yadda kuke gani ga wani aikin naira 10. Idan har ka fara, idan har kana aiki akai za a bude maka manyan ayyuka wanda za na biyan ka 1,000, 500, 300, 400, za na biyan ka manya da zaran ka fara aiki akai kullum kana aiki. Kamar yadda kuke gani wannan aikin gashi nan suka ce become a VTU vendor, gashi nan suka ce naira 50 za su biya ka, mutum 595 su yi. Kamar yadda kuke gani ga wannan repost insta story naira 30. kamar yadda kuke gani suka ce YouTube jobs anan naira 15. so aikin nan zaka iya tara 1000 2000 a rana ma ba tare da ka samu wani matsala ba. So zaka zo ka taba kan for example applying, da zaran kaga aikin ne maka kamar yadda kuke gani ga job instruction, za ce ma kamar yadda kuke gani sun ce click the link and subscribe channel and like the video and send a screenshot you are completed, you haven't completed the job. So wannan idan zaran ka gama aikin sai kai screenshot ka tura musu. Kamar yadda kuke gani yace not I will always get email notification when you subscribe if the username does match screenshot
I will report. Suka ce da zaran kai subscribing zai receive na email notification akan wani yayi subscribing nashi, sannan da zaran username naka bai je ɗaya da screenshot din da kai ba zai reporting naka. Bayan ka gama aikin ka kai screenshot, for example zaka zo nan gurin kai submitting din proof, a nan gurin zaka zo kai submitting din proof naka, rubutun da zaka yi akan aikin ka, nan kuma ka zo kai choosing na screenshot din, anan zai kai ka gurin hotunan ka. Bayan ka gama so kai tsaye sai ka danna submitting ba tare da wani matsala ba, za a biya ka ba tare da wani matsala ba. Kamar yadda kuke gani, da zaran ka dage kana ayyuka, jobs haka za su na ƙara maka rating na jobs haka, za ga an fara kawo ma jobs in 300, 500, 400, 1000 har 2000 ma, wani jobs din kamar 5000. So abu na biyu kuma shine zaka zo da zaran ka gama aiki zaka zo da inda aka rubuta finish jobs din nan, to da zaran ka danna kan gurin gashi nan ayyukan da kamar yadda kuka gani, wannan aikin following ne a Twitter, aka biya naira 10, wannan naira 10, wannan naira 30. Wannan aikin kamar da kuka gani na loading app na yi, suka biya ni naira 100. kamar da kuka gani wannan app din kawai wasu na joining suka ban naira 30. kamar da kuka gani wannan aikin na yi downloading na wani application ne, suka bani naira 100. So kun ga wannan manyan ayyukan 100 nan, da zaran kai aiki guda 10, guda 15, kai tsaye za a biya ka 1500. kun ga a rana ka samu 1500. kun ga ko da ba wani kuɗi mai yawa bane ba, za ka rage kuɗin data kan gaskiya. So kamar yadda kuka gani, da zaran kun gama aiki za ku zo in gun da ka rubuta payout ɗin nan, idan har kuna son ku cire kuɗin ku, nan za ku zo inda ka rubuta payout ɗin nan, nan za nuna muku balance ku. Bayan nuna muku balance ku, za ku iya ci. Kamar yadda kuka gani suka ce minimum withdrawal is 5000. kaga 5000 za ka iya cirewa. da zaran ka tara 5000, ko a yau ka tara 5000, za ka iya cire kuɗin ka ba tare da wani matsala ba. kamar yadda kuka gani ga withdrawal fee kuma za su cire 3%. ta wannan website din za ka iya hada 3000, 1000, 500, duk yadda ka tara, duk yanayin aikin ka, yanayin abin da za ka tara a rana. Idan har ka rike wannan website din, za ka iya rage kuɗin data da wasu ɗan sumuloli ta wannan website din. yan uwa, kada ku manta da mana subscribing da like. duk wanda yake so ya fara aiki a wannan website din, ya duba link a description da kuma comment na wannan video, sai ya yi joining na wannan website din, kai sai ya fara aiki a ciki. So wannan ba posing scheme bane ba, wannan website din na jobs ne kawai, na freelancing ne, so kowa zai iya aiki a ciki. So yan uwa, kada ku manta da like na wannan bidiyon da sharing. sai mun hadu a bidiyo na gaba.